to gani ga Sheikh Imam ga MC ga Al-Amin Albani. So kuma gaskiyar lamari ka san ita tare ta Allah mutanen Gombe, Bauchi, Neja da ina ma duka arewa Sokoto, Kebbi, Zamfara da Katsina dai da sauransu dai su da Abuja ita da Kano da Kaduna yan kakaka ne mu yan soke za da yan shagaka da yan kakaka duka abinda muke so dai negotiating abinda zai kawo matasa su dinga dan yin grow of ka gani su dinga grow me irin su Albani muna da bukatar irin su dan da sun wadi duniya na saurari in kana so ka ba da duk wani abu da kaka son sabto ya sako kuma sako to da ka gane su walan duwali da ka sha fatiha an tashi don su cikin kabari dai an ba su dilibi amma nan duniya da ka kire kana ba su sako ya ce shikenan ya isa ana ba mu sako a insha Allah don haka Albani muna roƙon Allah da Allah ba ba muna pictures